danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Umma Shehu ta yi ikirarin shigar da jaridar Rariya a kotu. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Umma Shehu ta yi ikirarin shigar da gidan jaridar Rariya a kotu bayan da gidan jaridar ya wallafa hotonta da kuma na wasu yara da cewar 'ya'yan jarumar. Mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu akan hotunan, inda waɗansu suka yi ta tufa albarkacin bakinsu tare da mata fatan alheri. Amma a nata ɓangaren jarumar ta ƙalubalanci gidan jaridar tare da ikirarin shigar da su a kotu. Kana ta nemi da su rika tabbatar da ingancin labari kafin su wallafa shi a shafin nasu. Ga dai abin da jarumar ta wallafa a shafinta na Instagram bayan da ta wallafa hotunan da gidan jaridar suka wallafa, tare da yin martanin cewa yaushe muka yi haka da ku, yaushe muka yi interview na gaya muku yara na uku, wallahi zan yi shari'a da ku tunda ban taɓa yin interview da ku ba, ban ma san ku ba, ban taɓa ganin ku ba, don haka kotu za ta raba ni da ku. Daga kaina ba za ku ƙara saka maganar ƙarya ba, don haka ku saurare ni. Rariya jarida, babu dama mutum ya saka hoto a shafinsa sai ya zama muku neman kuɗi. Kun taɓa magana da ni ne na faɗa muku yara na uku, don haka ku daina rubuta abin da ba ku da tabbaci a kai. Kuna wa mutane ƙage, don haka zan ɗauki mataki a kanku, don ni ba na ɗaukan sharri, ƙarya da ƙage. Duk wanda ya mun wannan ba zan yi shiru ba, wallahi ina da yadda zan yi na ɗauki mataki akan hakan.